الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك ينقوى السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na asabar wanda ya dace da 8 ga watan al-muharram, watan daya a shekara ta 1400 da kuma 20 daidai bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 24 ga watan 4 shekara ta 1999 dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka RIYADH-AS-SALIHIN. Wannan kuma shine darasi na 7. Idan ba a manta ba, mun kare babin da yake magana game da abin da ya shafi tuba. Yau za mu shiga babu sabri. Wannan shine babi na 3 cikin babukan wannan littafi. babu sabri. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. وقال تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وقال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال تعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وقال تعالى: استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين. والآيات في الأمر بالصبر وبيان فضله كثيرة معروفة. kamar yadda alkawaranta kowane babin zai buɗe shi da wani jeri na ayoyin alkur'ani mai girma. Qala Allah ta'ala, Allah madaukaki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud yace duk lokacin da kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ka bayar da kulawarka ya kai musulmi, domin ɗaya ne daga cikin biyu: imma khairun tud'a ilayhi wa imma sharrun tunha anhu. Ko dai alkhairi ne za a kiraye ka cewa zo ka yi, ko kuma sharri ne za a gargaɗe ka a razanar da kai cewa ka nisance. Duk lokacin da ya ayyuhal ladina amanu ta zo, abin da zai biyo baya kenan, umarni ko hani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, kuma ku yi takara wajen yin haƙuri, wa rabitu, kuma ku tsare iyakokin musulunci. Isbiru na farko ku yi haƙuri, ku a karan kawunan ku, amma wa sabiru ku yi takarar yin haƙuri ko da abokanan adawa. Idan kun haɗu da su wajen yaƙi, su ja ku ja, ai ko wasu da haƙuri zai iya turjewa ko? To ku fi su turjewa wajen haƙuri ɗin har sai kun ga bayan su. A maimakon su ga ragwancin ku kun kasa turjewa. Domin al-musabara kenan min babil mufa'ala. wa babul mufa'ala yaktabi wujuda tarafaini. Dole idan an ce musabara, wato a samu ja'in ja, kai kana son ka yi hakuri, wani na son yi hakuri, kuna takarar yin hakuri da shi kai da juna, a ga waye zai riga yi. To sai Allah ce isbiru, ku yi hakuri akan abubuwan da suka shafe ku, wa sabiru, kuma ku yi hakuri kan duk wani ja'in ja da za ta faru tsakaninku da kafirai, ma'ana ku yi takarar yin hakuri da su har ku ci galaba akan su. Warabutu, abinda ake nufi da ribat shine tsare iyakar musulunci, tsare wata iyaka wadda take dab da kasar kafirai, wadda akwai tsammanin a koyaushe a iya kawo wa musulmi hari ta wannan boda din. To sai ka tsare nan, to wannan yana da falala. Duk sojan da aka tura yake yin ribati ko yake tsare boda ta musulunci, shi ne ake kira mai ribati, al-murabitun kenan. To wannan ribat din da za a tura ka kan iyaka, manzon Allah ya faɗi falalansa cikin hadisi, yace ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yini daya da zaka tsare bakin boda, kar a zo a yi wa musulunci kankanci, kar a yi wa musulunci farmaki, a yi wa masa barazana. Wannan yini ɗaya din da zaka yi ladan sa yafi duniya da abin da ke ci. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Wannan aya ita ce ayar karshe cikin suratu Ali Imran: isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha, karshen ta kenan, ku tsare dokokin Allah la'allakum tuflihun, ko zama cikin waɗanda za su ci nasara, ko kuma la'allakum tuflihun dan ku zanto masu rabota da cin nasara a gobe kiyama. To kaga wannan aya ta yi umarni da hakuri, mahallin shahid cikin ta shine isbiru. Kuma kar mu manta, kamar yadda muka faɗa a baya, nau'ikan hakuri guda 3 ne. Nau'i na hakuri na farko
hakuri wajen yi wa Allah da'a cewa yi kaza zuciyarka ba ta so amma sai ka lallashi zuciyarka ka yi. Fitar da zakka zuciyarka ba ta so domin dan adam yana son ruwa ne. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Galibin siffar dan adam shi ya fi son ya zanto jami'an mani'an, ya tara ya hana, ya fi son ya karba ba ya son ya bayar. Duk zuciyar dan adam haka take, sai dai wani ya fi wani. Kai da kale ko lahira da abin da ke cikin sa kamar yadda ayoyin Qur'ani suka bada haske a kai, sai ka fifita lahira akan duniya, sai ka lallashi zuciyar ka, ya hakuri mana dan kaza da zan bayar sai ka bayar. Kaga wannan sai da hakuri. Hakuri wajen halartar sallar jam'i ciki lokuta 5, hakuri wajen yin alwala da wankan janaba lokacin sanyin hunturu, hakuri wajen zuwa sauke faralin aikin haji ga turmutsu ga rikin abin nan gashi in ka tafi baka nan kwana 40 kasuwancin ka zai tsaya ba mai gudanar maka sai ka dawo, kwangilar ka da kake biya Abuja ba mai bi sai ka dawo, kudin ka amma dukkan lalace zuciyar ka tafi. Kaga sai da hakuri, dukkan aiki na da'a sai da hakuri. To hakuri na farko kenan. Hakuri na biyu, hakuri wajen barin ayyukan sako. Duk aikin sako za ga zuciya tana so. Ai abin da yasa wane ya fi wane wurin Allah ba wai dan wane yana son sako wane baya so ba, dukkan su suna so. Amma ɗaya bai fi ƙarfin zuciyarsa ba, ɗaya ko ya fi ƙarfin zuciyarsa. Yo in ka nisanci abu dan dabba ka da sha'awarsa, wata falala za ka samu, ba za a yabe ka ba za a zarge ka ba, amma kana sha'awar ka nisance shi to kai ne ka isa jarumi wanda Allah zai ɗaukaka matsayinka. In gane ko hakuri wajen barin ayyukan sako. Hakuri na uku, hakuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka na rayuwa, mai daɗi ko mara daɗi. To waɗannan nau'ikan hakuri guda uku duk lokacin da aka ce yi hakuri su ake nufi. To sai malamai suke cewa cikin guda uku nan wanne ko ne? Ba ku ce komai ba. Cikin nau'ikan hakuri guda uku. Hakuri ne kan abubuwan da Allah ya jarrabe ka da su na rayuwa, ko hakuri wajen aikin da'a, ko hakuri wajen bayin sabo. Wanne ya fi hakuri wajen barin sabo, sannan mu bi masa hakuri wajen aikin da'a, sannan na ƙarshe an fahimta ko wancan na ƙarshe hakuri akan al'amura na kaddara har kafiri ma yana yi, amma yana da lada ne a kai. Amma hakuri wajen da'a da aikin sabo, barin sabo, wannan dole sai mun yi. Ina fata an fahimta da kyau. Shi yasa suke cewa al'amuran shari'a guda biyu ne, yi bari, wannan shine shari'ar musulunci. Yi kaza aqimus salata wa atuz zakata, wannan umarni ne. Bar kaza wala taqrabu zina wala taqrabu malal yatimi, wannan duhani ne. To yi kaza dole sai kai hakuri kafin ka yi, bar kaza dole sai da hakuri kuma kafin ka bari. Yasa annabi Allah ce wa ma ataakumur rasulu faquzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shari'a amrun ne da nahyi, shine shari'a. To sai suka ce tsakanin aiwatar mutum a yi umarni ya ƙi da kuma a yi hani ya je ya aiwatar, wanne ya fi muni? Kowanne yana da muni, a wanne ne ya fi muni? Sai suka ce a ce yi kaza ka ce ka ƙi shi ya fi muni sama da a ce kar ka yi ka je ka yi. An gane ko? Kar ka yi sai ka je ka ce sai ka yi. Yi kaza ka ce ba zan yi ba, to wannan ba zan yi ba din shi ya fi muni. Shi yasa duk cikin mutanen kirki babu galibin su idan an ce yi kaza sai sun yi. An gane ko? Amma ya ce bar kaza mutum ya. Allah ya dauki annabi Adam alaihi salam ya shigar da shi aljanna shi da matar sai ce fa kula min har gadan haisu jituma wala taqraba hadhihi shajarata fa takuna min az-zalimin. Kar ku kusanci wannan, ba shine kar ka ci kaza ba? Kar ka yadda kai kaza shi da matarsa. Amma fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Can cikin surtu al-araf fa kalamin ha fa dadallahuma sawat, a cikin surtu al-kai fa kalamin ha fa dadallahuma sawatu ma wa taqa yaktifana alaihima min markal jan. Ma'ana kaga sai suka ci bayan an ce karku ci, amma karshe Allah ya ce fa talaqa adam rabbuhu فتلقى آدم ربه كلمات فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. sai aka karbi tubansa, duk da an ce karka yayi sai aka karbi tubansa, amma iblis da aka ce yi sujada yaki, sai aka ce Allah an ce shi har zuwa ranar tashin kiyama. Yi kaza yace me ba zan yi ba,
aka la'ance shi har zuwa tashin kiyama. Annaba da wata ce karka ci kaza yace to ba zan ci ba. Dan shedan ya lunja yake je ci Allah ya ce ya yafe masa. وقال تعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الله مدوكي ولنبلونكم للي تبت من جربيكم بشيء من الخوف دوانا أبو نصورو من جربيكم جربا تمتوسا مكو صورو tsoro din ko rashin aminci a cikin ƙasa ka kwanta barci dar kake me zai faru gari zai waye lafiya ko za a zo a zuro maka tangarka wannan jarraba ce ta ko kuma tsoro wanda zai shafe ku gaba daya shine jin tsoron waɗansu za su kawo muku farmaki kasar ku su mamaye ku su mulke ku duk wannan wani abu ne na tsoro ko jin tsoron talauci Allah dai ce za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro wal ju'i da kuma yunwa wato karancin abinci wa naqsin min al amwal za mu jarrabe ku da tawayar dukiya karyewan jari ko gobara ko rushewar gida ko wani abu makamancin haka wal anfusi da tawaya ta rayuka mahaifi ya rasu ko mahaifiya ta rasu ko matarka ko ɗanka ko wani abokinka amininka was samarat ko karancin kayan shuka da za su amfanin gona kenan duk za a jarrabe ku da ɗaya daga cikin waɗannan sai Allah ce da manzon Allah wa bashir sabirin kai bishara ga masu hakuri waɗanda idan Allah ya jarrabe su da ɗaya daga cikin waɗannan al'amurra za su yi hakuri za su yi juriya za su mayar da al'amari zuwa ga Allah sai Allah ya ambaci siffofin su a ayar da ta biyo bayan wannan allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sune wanda idan musiba ta same su ba abin da suke cewa sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan shine makamin da shari'ar musulunci ta bai wa musulmi mace ko namiji in kayi rashi ko kin yi rashi babu abin da ake so ka yawaita sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to masu irin wannan menene sakamakon su ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun Allah ce ulaika irin waɗannan alaihim salawatun min rabbihim suna da salawat na musamman daga wurin ubangijinsu malamai sun yi sabani menene sallar Allah bisa gabawa zance mafi inganci shine maganar da aka ruwaito Imam al-Bukhari ruwaito daga Abu al-Aliya ar-Rayani ɗaya daga cikin manyan tabi'ai yake cewa salatin Allah gabawa shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la ubangiji ta'ala ya ambace ka ya girmama kai ya faɗi matsayinka a cikin fadarsa ta mala'ika to salawatu min rabbihim mata kuri fa kun ji abin da za a yi muku Allah zai maka salati salatin Allah gare ka kuma shine ubangiji ya ambace ka a fadarsa ta mala'ika da sunanka za a ambace ka wani dan wani yana cikin masa mala'iku su jinjina maka wa rahma ga kuma rahama tana jinarsa wa ulaika humul muhtadun irin waɗannan kuma sune shiryayyu Allah sa mu cikin su ubangiji madaukaki ya ci gaba da cewa kana kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab sanan dai kadai ubangiji na cikan yawo masu hakuri ladan su bighairi hisabin ba tare da hisabi ba ma'ana idan za a ba su lada ba a kirgawa sauran ayyuka ne za a kirga a ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha ayi ribi goma akan aiki daya ko a raba maka zuwa 700 kan aiki daya amma banda hakuri ba lissafi ɗebowa za a yi kawai a baka inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab wadansu malamai suka ce bighairi hisab ma'ana ba tare da azaba bighairi azab ke wa qala ta'ala Allah madaukakin sarki ce wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur wala man sabara lalle dukkan wanda ya hakuri bayan an keta mutuncinsa an shiga haƙƙinsa wa ghafara kuma ya yafi to irin wannan yana daga cikin manyan bayi inna zalika lamin azmil umur to lallai wato ainihin wannan yana cikin manyan manyan al'amura ba kowa ne ke iya yi ba ya hakuri ya yafi kasa ko wanda zai hakuri bai dauki mataki ne rama ba amma ya bari sai an je can a fitar masa wannan kaga ya ba hakuri bane mutum kike ya rabi da rabi amma bayan ya hakuri sai ya yafi wannan shine bawa wannan ko duk abin da ya kamata shine duk abin da kai mutum ya yi maka ne a kai sunanka wani
kai a matsayinka na Zaidu ya taka ka, kai a matsayinka na waye ya taka ka, ko ya zubar maka ko ya maka ba daidai ba sai ka yafi. Inda ake so a ga fushinka da damuwarka idan an kisa dokar Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. Yayin da duk shi ka takawa ko ka zubar masa sai ya hakuri. Amma idan ka kisa dokar Allah babu hakuri cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To haka ake so musulmi ya zanto, wato la yantasiru nafsihi wa innama yantasiru lillah. Ba wai kansa yake bai makariya ko ya ɗauki wa kansa fansa in an yi masa ba, a so yake ɗauki fansa idan an yi wa musulunci ba daidai ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukaki yace ista'inu bis sabri was sala, ista'inu bis sabri, wato lalle wato ku nemi taimako wajen cimma bukatunku na duniya ko na lahira bis sabri ta hanyar yin hakuri was sala da kuma tsayar da sallah akan lokaci. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu hakuri. Ma'iyya ta Allah, idan an ce Allah na tare da wani, ma'iyya iri biyu ce, akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya amma. Ma'iyya amma, Allah yana tare da kowa cikin bayansa, mummunai da kafirai, mala'iku, aljanu, ƴan adam da kowa Allah na tare da su. Wata irin tarayya? Bi sam'ihi wa ilmihi wa basari. Yana tare da su da jinsa, da ganinsa, da kuma iliminsa. Ba inda za a yi bai sani ba, ba inda za a tattauna bai ji ba, babu yanda za a yi auna abu wanda bai gani ba. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna السماء وما يعرض فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Duk inda bayi suke Allah na tare da su ta wannan bangarori guda uku, ta hanyar iliminsa da jinsa da ganinsa. Wannan ko da mutum kafiri ne, ko da ba kafiri bane, ko ma waye. Amma idan Allah ya ce yana tare da masu hakuri, yana tare da mummunai, ɗoriya akan guda uku can akwai ababe guda biyu, ma iya kasa keɓantacciyar tarayya, shine yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da ƙarfafawarsa, yana tare da su da gaman katarɗinsa gare su. Kafirai ko Allah baya taimakon su. An gane ko? Kafirai ko Allah baya datar da su wajen gaman katar. Kafirai ko Allah ba zai musu abin nan ba. To ma'iyya kan da masu hakuri za su rabota da shi. Inna Allah ma'as sabiri. Wa qala ta'ala, ubangiji madaukakin sarki yace wala nabudu wannakum hatta na'lamul mujahidin minkum. Lalle za mu jarrabe ku har mu bayyanar da masu jihadi a cikinku, wasabirina mu bayyanar da masu haƙuri kuma a cikinku. Wato za a jarrabi mutane ba wai da zaran sun ce mun yi imani ba za a kyale su, a'a sai a jarrabe su, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, sai kuma a ɗora maka matsala yau, a ɗora ma cuta, a ɗora ma talauci, a ɗora ma wata hasara, duk wannan jarraba ce. Saboda a nan ne ake gane bawa mummuni. Bawa mummuni na gari, wadata ba ta ƙara masa himma, talauci ko baya dakuce masa himma. Yana da wadata, yana da talauci, duk fa huwa mustawin fi halatayn, yana nan daidai waje da cikin dukkan halaye guda biyu. Amma wanda ba cikakken bawa mummuni ba, to shi wannan in ya karɓi musulunci ya ga akwai wadata, to sai rike addinin gaskiya ne. In ya karɓi musulunci aka kore shi daga gidan haya, aka kore shi daga wajen aiki, shikenan. إن الله ومن الناس من يعبد الله على حق فإن أصابه خير يطمئن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. daga cikin mutane akwai mai bautawa Allah a gefe daya, idan ya samu wata wadata da yalwa sosai ji daɗi ya nutsu da musulunci ya karɓe shi ya rike, da zaran an fitine shi a dukiyarsa ko a jikinsa ko a lafiyarsa in qalaba ala wajhihi sai ya je kawai sai yayi bai ya koma baya. Khasira dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Haka wa minan nas man yaqulu amanna billah fa idza udiya billahi ja'ala fitnatan nas ka azabillah. To dukkan waɗannan na nuna bawa mummuni shi a tsaye yake wuri guda kenan. Da wadata ba wadata, yana cikin lafiya baya da lafiya, a kowane hali dai shi dai na nan a matsayin na bawa na Allah. Wadata ba ta sa yayi girman kai yayi kafafa, talauci kuma ba ya sa ya bijire ma Allah, a'a yana nan a cikin ko.
wal ayatu fil amri bis sabri wa bayan fadlihi kathiratun ma'rufa malace ayoyi waɗanda suke yin umarni da hakuri da bayanin fallan hakuri suna da yawa kuma duk an san su cikin Qur'ani ba sai an kawo su gaba ɗaya ba sai ta fuskar hadisai wa an abi malik al-harith ibn asim al-ash'ari radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك وعليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها رواه مسلم. وانا حديثي أنكر بوش لك أبو مالك كما شيني الحارث ابن عاصم الأشعري بس كذنتي وفي إنجنتي da an yi sabani wajen sunansa wajen maganganu guda goma wannan zancen shine yafi inganci. Al-Ash'ari dangantaka ce zuwa ga kabilar Banu Ash'ar wata kabilar Larabawa ce a ƙasar Yaman. Abu Malik al-Ash'ari yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yace at-tuhuru shatrul iman. At-tuhur wato tsarki shatrul iman wato rabin imani ne. Shi tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadar alhamdulillah a matsayin zikiri da yabo ga Allah tamla'ul mizan wannan na cika abin awo na bawa a ranar tashin kiyama. Mizanin ka zai cika idan kana yawaita wannan. Wa subhanallahi walhamdulillah hada waɗannan jumla guda biyu subhanallahi walhamdulillah tamla'ani su biyun nan suna cika aw tamla'u ko kace tana cika ma bainas samawati wal ard abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Ladan da za a baka sakamakon faɗin subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah in za a kwatanta yawan ladan zai cika ratar da ke tsakanin sama da ƙasa. Was-salatu nurun sallah haske ce was-sadaqatu burhan sadaka ko hujja ce was-sabru diya'un shi kuma hakuri ma haske ne wal qur'anu hujjatun laka wa alayk wato shi qur'ani hujja ne gare ka ko akan ka manzo Allah ce kullun nas yagdu dukkan mutane suna jijjifi da sassafe su fito fa ba'i'un nafsuhu akwai wanda zai sammako dan ya sai kansa ya fanshi kansa daga fushin Allah ba mu'tiquha ya yantar da ita aw mubiquha akwai kuma wanda zai halakar da ransa. Wannan fassarar da kun kalmomi cikin hadisin kenan. Mu sake koma daga farko at-tuhuru shatrul iman wato a furta shi daidai sai a ce at-tuhur domin idan an ce at-tuhur tsarki kenan yayin da kai dhamma akan tsamusa amma idan ka ce at-tuhur ya ga abinda ake yin tsarki da shi kenan me kenan ruwa ko kasa in an rasa ruwa wato sai mace to amma at-tuhur tsarki din kansa kaga dole sai mutum ya furta kalmar daidai dan kare ce at-tuhur ya lalata ma'ana ke at-tuhur shatrul iman shi tsarki rabin imani ne. Malamai sun yi sabanin magana dangane da me ake nufi da tsarki a cikin wannan hadisi kuma ta yaya aka yi zanto rabin imani maganganu masu tarin yawa waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da tsarki a nan guri shine tarkul ma'asi barin ayyukan sa ya zama rabin imani saboda me ɗaya rabin zai zanto shine ne aikata ababen umarni idan ya zanto tsarki shine barin ayyukan sabo kaga ya zama rabin imani ɗaya rabin da ya rage shine ne aikata ababen da aka ce kai dan dama shari'ar guda biyu ce wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ma'ana shari'ar bangarori biyu gare ta yi kaza bar kaza to in mun fassara tsarki matsayin barin sabo kaga ya zama rabin imani suka ce abin da yasa muka fassara shi da haka cikin alqur'ani Allah ya fassara masu barin sabo da cewa masu tsarki a cikin kisar annabi Lut alaihi salam lokacin da ya kirayi mutanensa ba ansa ba suka mayar masa da martani har suka siffanta shi da iyalan gidansa cewa innahum unasun yatatahharun kuma kana jawabu qawmihi illa an qalu akhriju adlutum min qaryatikum innahum unasun
yatahharun bi ma'ana yatahharun ma'ana suna barin me ayyukan sa. Wannan ita ce ɗaya daga cikin fassarorin malamai. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da at-tuhuru a nan gurin shine alwala. Alwala ita ce rabin imani. To ta yaya za alwala ta karɓi rabin imani? Tunda akwai riwayar da ke nuna alwudu shatrul iman. An gane ku? Ta yaya za a yi alwala ta zanto rabin imani? Sai suka ce ai idan an ce kaza rabin kaza ne, ba lalle bane ba sai kaza din da kaza ya zanto yawan su daya. Ina fata an fahimta. Yanzu a nan gurin idan aka ce ai an taru a wajen karatun RIYADH-AS-SALIHIN, rabin mutane na ciki, rabi na waje. A Hausa in na faɗa haka na yi kuskure. Amma dole ne ya zanto adadin na cikin nan da na wajen nan ɗaya? Ashe kenan abinda ake nufi da at-tuhur shatrul iman bi ma'ana at-tuhur ba'dul iman ko at-tuhur juz'un min al-iman. Tsarki din nan wani bangare ne na imani. Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga wannan ita ma wata fassara ce daga cikin fassarorin malamai. Wato cewa da abin da ake nufi da tsuhura na mun shi abin nan. Akwai wanda suke fassara al-iman kuma su ce imanin nan da ake nufi sallah. Sai zanta tsuhur shatrul iman ma'anar ta tsarki rabin sallah ne. Domin idan kai tsarki baka yi sallah ba, kai rabi baka yi rabi ba. Haka in kai sallah babu tsarki kuma za ta karbu? Tsarki rabin sallah ne. Al-iman sai zanto sallah, suka ce Allah ya ambaci sallah cikin Qur'ani ya sa mata suna imani. Da yace wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Iman a cikin nan gurin wato yana nufin wato sallah ke. Ina fata an fahimta. A takaice dai maganganu masu tarin yawan gaske, amma maganar da wato za ka ga cewa ta fi abin da idan ka ce shatrul imani kawai rabin imani, ka yi hakuri ka kyale shi a rabin imani, amma ba lalle bane ba rabin ya zanto da wannan rabin da wancan rabin daidai wa daidai. Zai iya zantowa wannan ya fi wannan, zai iya zantowa wannan ya fi wannan. A takaice wannan na nuna mana falalan tsarki a cikin addinin musulunci. Wato tsarki din a karan kansa ko da baka riga ka yi ibada da shi ba yana da falala. Alwala a matsayinta na ibada idan ka yi ta tana da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yanzu a ce ga tafki ko korama na bi ta kofar gidan ɗaya daga cikin ku, kullum zai zo yayi wanka har sau 5. Dan Allah za a samu da a jikinsa? Sahabbai suka ce ba zai taɓa yiwa ba. Ya ko sau 2 mutum yayi wanka ai ya biya. Balantana sau 5? Yace to haka nan salloli guda 5 suke kankare zunubi. To kaga sallolin nan guda 5 kuma ba a yin su dole sai da me? Sai da alwala. Saboda haka ga dai alwala na da matakar falala, ko kace tsarki da sifa amma yana da matakar falala. Tunda tsarki din sai zanto akwai karamin tsarki, alwala kenan, da abin da ake a madadin su shine me? Taimama da babban tsarki wanda shine wankan janaba ko wankan biki ko abin nan wankan daukewar jinin haila. Duk wannan sai zanto babban tsarki kenan. To kowanne dai annabi ya ce at-tuhur shatrul iman. Sai kuma yace walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadin alhamdulillahi tana cika mizani. To sai malamai suka yi sabani, ya za a yi cika mizani? Ita alhamdulillahin da kake furtawa, ita ce za a fito da ita a siffar wani abu mai gangan jiki a ɗauke ta a sa a cikin sikeli har ta cika shi, ko menene zai faru? Idan an tashi awon ayyuka ranar tashin kiyama, me za a auna? Ladan aikin za a auna ko aiki za a auna? To kaga anan gurin ne magana take. Wadansu malamai suka ce tamlau din nan ana nufin ajruha, ladanta ba ita alhamdulillah da kanta. Ladan alhamdulillah din zai shiga mai mizani. A ce wannan na nuna fallan fadin alhamdulillah wajen zikiri. Wadansu malamai suka ce ita kanta, ma'ana ranar tashin kiyama awan da za a yi, akwai inda za a auna ayyuka, su da kansu ayyuka, akwai kuma inda za a ɗauki ladan da ke rubuce a cikin takardun shi ne za a ɗora kan sikeli, akwai inda za a ɗauki mutum ma shi kansa ma'aikacin shi za a ɗora kan sikeli a ga mai nauyinsa. Duk wannan ya tabbata cikin hadisi. Hadisin da ke nuna takardun ayyuka shine hadisin da aka kai shi wajen malamin hadisi da suna hadisul bisaqa, wanda manzon Allah ke cewa za a zo da wani mutum ranar tashin kiyama. Tare da shi akwai manya-manyan rajista har 99 ɗari ba ɗaya. Kowace rajista ɗaya idan an buɗe ta
iyakacin ganin ido. Fadin ta shine karshen abin da idan ka zai hararo. Ba abin da ke cikin wannan 99 wanda kowace iyakacin ganin ido, ba abin da ke ciki na aikin alkhairi, dukkan su ayyukan barna ne. Rana kaza yayi sabo, rana kaza yayi ba daidai, rana kaza yayi ba, shine kawai a ciki gaba ɗaya. Sai ubangiji ta'ala ya kiraye shi ya ce da shi to gafa abin da ka aiwatar. Shin marubuta na sun zalunce ka? Sai ya ubangiji ba su zalunce ni ba. An yi maka ba daidai ba? Sai ya ubangiji duk ba wani abin da aka mun, duk kowanne na san nayi wannan. Sai to me kake da shi na alkhairi da zaka iya kawowa? Sai ya ubangiji me nake da shi? Ko da alheri zai iya kawowa kan wannan gaban waɗannan al'amura. Sai ubangiji ya ce bala inna laka indana hasana. Kana da kyakkyawan alheri guda ɗaya wanda ka manta da shi, shine da kana da kalmar la ilaha illallah. Cikin duk abin da kai dinkin sako ne, bai shiga cikin shirka ba. Kuma sako ne tsakaninka da ubangiji, sako ne bai shiga cikin shirka ba, tunda ka zo da cikakken tauhidi, ba ka tsafi, ba ka bokanci, ba ka dambara, ba ka kaza ba ka sauran waɗansu ayyuka na saddabar da dabo, dukkan waɗannan wato baka yi su ba. Saboda haka kana da kalmar shahada tana nan lafiyar ta kana, sai a ɗauko ta a ɗora ta akan bangare ɗaya na sikeli, a ɗora waɗancan takardu 99 akan bangare ɗaya ga wanda zai kodi nauyi. Ya ubangiji ya wannan ƴar karamar takardar za ta yi da wancan manyan takardu 99 da an fito da ita kamar bitsaka kuma shine kamar irin ID card ɗan karami, takardar da tafi faɗin takan hannuwa. Ya za ta yi da wannan manyan takardu 99? Manzo Allah ce sai a ɗauki wannan karamar takardar sai a ɗora, sai ta rinjaye dukkan waɗancan manyan takardu 99 sai ya samu shiga aljanna. Wannan wani bawa ne ba a san kowaye ba. Kar ka ce to a ce ina da dan ID card ɗina a lahira ka more a duniya yadda kake so. A manzo Allah ya faɗa wani bawa ne ba a san kowane ne ba, kila kai ne, kila shi ne, kila ni ne, kila ita ce, ba a san kowaye ba. Amma dai wannan na nuna mana falalan kalmar shahada da tsayawa akan tauhidi. Sa'ilin nan kuma wannan na nuna mana ashe abin da za a yi awo a wani lokaci shine ne takardun da aka rubuta zunubin ko ladan su ne za a tattara a tora akan sikeli. Sa'ilin nan sai da zo ma'anan tamla'ul mizan, ladan da aka rubuta na alfadin alhamdulillah zai cika sikeli kenan gobe kiyama. An gane ku? To akwai hadisan da suke nuna kuma a'a ayyukan ibadan kansu za a dauka a dora akan sikeli. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganan cewa wato suratul baqara da suratul ali imran za su tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama su yi belin mai karanta har sai ya samu shiga aljanna. Wato su kansu ayyukan za a yi musu gangan jiki kenan, su samu da a tora su kansu keli ko su tsaya su yi wa mutum beli. A wata riwayan kuma ya nuna wato ainihin a mutum ne kansa za a tora shi kansa keli, kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Abdullahi dan Mas'ud mutum ne gajere sannan baya da girman jiki. Sai sahabbai suka hango shi ya hau kan bishiya kamar zai zubowa dabbobi abinci, sai suka ga siririn kaurinsa sai suke masa dariya. Sai manzon Allah ya fahimci me suke ci. Yace ataquna min dikkati saqaihi, dariya kuke dangane da siririn kaurinsa? Yace wallahi lahuma asqalu fil mizan min jabal Uhud. Kaurin nan guda biyu kawai sun fi dutsen Uhud nauyi idan an dora akan sikeli gobe kiyama. Kaurin banda sauran gangan jiki. Duk da sirintarsa amma tun da yana da imanin zai nauye ya ci. Da haka kar mutum daga nan wurin yana da girma ya dauka daidai sai shi kenan. Manzo Allah ce sun da so da dama za a zo da mutum gashi da girma da jiki amma kuma la yusawi inda Allah janaha ba'udha. Ba zai kai nauyin fuffuken sauro ba idan an dora kan sikeli gobe kiyama. Saboda bai bi Allah ba bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A takaice waɗannan hadisai suna nuna mana wani lokacin za a auna ayyuka, wani lokaci ladan ayyukan, wani lokaci shi mai aikin. Ko ka ce waɗansu daga cikin bayin ayyukan su za a auna, waɗansu daga cikin bayin wato ladan ayyukan, waɗansu daga cikin bayin su da kansu za a ɗora. Kowanne ka faɗa daga cikin bacin karo tsakanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka sai zanto walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillah yana cika mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, idan aka ce tamla'ani su biyu a matsayin kowace jumla ce mai zaman kanta, au tamla'u ko kamar yadda su biyun nan su zanto jumla ce guda ɗaya,
fadin subhanallahi walhamdulillah yana cika ma bainas samawati wal ard irin abin da ke tsakanin sama da kasa na fadi na rata. To wannan na nuna mana falalar waɗannan kalmomi wajen zikiri, ko kai ta cewa alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, ko kai ta cewa subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah, da safe ne da rana ne da dare ne da hantsi ne, duk lokacin da kai ya halatta. Kana da alwala ba ka da alwala, da janaba a jikinka ba janaba a jikinka, da haila a tattare da ke ba haila a tattare da ke, zikiri da salatin annabi baya bukatar sai ka masa alwala ko sai kana cikin tsarki. A rufar kasuwarka ne, a ofis ne, a kan kekenka ne, kana cikin mota ne, duk a halin da kake ciki in dai kai wannan zikirin kana mai halarto ma'anar abin da kake faɗa, wato da harshenka da zuciyarka ta yi tarayya da juna, don wannan shi ake bukata wajen zikiri. Kar ka yadda ka yi zikiri na baka daga falalliyar zuciya, irin wannan zikirin Allah baya karɓar sa. Dole sai zuciyarka da harshenka sun yi tarayya da juna. Lokacin da bakinka ke cewa subhanallah, zuciyarka na hararo ma'anarta tsarki ya tabbatar ma Allah. Me ake nufi da tsarki ya tabbatar ma Allah? Dukkan siffofi na kamala na Allah ne, dukkan siffofi na tawaya da ci baya ko ba na Allah bane. Zuciyarka ta halarto wannan. Idan ka ce walhamdulillah, abinda kake nufi dukkan dangin yabo, domin al din nan alif da lam istigrafiyya ta shafi kowane irin yabo. Sai ka ce lillahi, ma'ana la din nan ita ake kira lamul istihqaq, ba wanda yake cancanta sai Allah. Yabo mafificin yabo, dukkan dangin yabo mara ƙarshe, ba wanda yake cancantar irin wannan yabon sai Allah ta'ala. Zuciyarka na halarta haka, bakinka na faɗa. Wannan shine ka dace. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Amma yau sai ga mutum wai yana jan sulbaha kuma kuna hira, yana wurdi kuma kuna hira. Dan girman Allah, kai ka riga ka san dai harshen sa ɗaya ne kuma zuciyar sa ɗaya ce. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. To haka banda rajul banda qalb, ai harshe ma guda ɗaya ne. To da wanne kake hira da wanne kake zikiri lokaci guda? Ko dai kai ne zikiri shi kadai, ko kai hira ita kadai, amma yana jin tarbi kuma yana hira, amma yana jin tarbi. To me yake duk kunde wanda ya riga ya san wargi yayi, wallahi tallahi bai zikiri ba. Ko da wai kar mutum ya ce yayi, dole sai ya tara hankalinsa wuri guda a cikin zikiri. Abin da ake bukata nutsuwa da kwantar da hankali, da kuma zuciya da harshe su yi tarayya. Zuciya na halarto abin da harshe ke furtawa, tana hararo maka wannan ma'anar. Girman Allah ya bunƙasa zuciyarka, haka ake bukata wajen bawa. Subhanallah walhamdulillah, wannan ga matsayin sa. Manzon Allah ce wa salatu nurun, sallah kuma haske ce. Sai malamai suka ce menene ake nufi da sallah haske ce? Suka ce domin tana haskaka fuskar mai ita a gobe kiyama. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat lil ladzina amanu nuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisur. Ranar da munafikai maza da mata za su ce wa mummunai, dan Allah ku dan jira mu dofano wani abu min nurikum, daga cikin hasken ku. Shine kuma Allah tun ya faɗa, yas'a nuruhum baina aydihim to menene dalilin siffanta hakuri da ziya? Saboda akwai haske ga wanda ya hakuri, yana da haske da zai samu lada, amma akwai wahala shi wannan hasken, tunda zai da ka yi hakuri an muna na maka. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayk, shi qur'ani hujja ne gare ka. Idan kuna tattaunawa kai da wani wajen halacci ko haramci, hujja ne gare ka dauke shi ya kafa hujja da shi. Aw alayk, ko hujja ne akan ka yayin da baka da gaskiya. Hujjatun laka idza kunta sadiqan aw alayka idza kunta kaziban. Qur'ani hujja ne gare ka in da gaske kake imanin ka, hujja ne akan ka in ya zanto kai makarici ne cikin imanin ka. To Allah sanya Qur'ani ya zama hujja gare mu ba akan mu ba. Sai manzo Allah ce kullun nas yabdu, dukkan mutane suna wayar gari da sassafe, fa ba'i'un nafsuhu, akwai mai sayar da kansa. Menene sayar da kai?
ma'ana ya bayar da dukkan kazar-kazar ɗin da zai yi da gangan jikinsa cewa zai yi ne don Allah, zai yi kuma cikin neman yardan Allah, zai yi sammako cikin aikin alkhairi, zai yi sammako cikin neman halal, ba zai sammako don ya cuci wani ba. Wannan fa ba'irun nafsa ku kenan. Dan mutiquha ya yantar da ita daga cikin fushin ubangiji kenan. Aw mubiquha bangare na biyu, ko kuma wanda zai waye gari ya halakar da kansa, shine ya waye gari ya aikata aikin sako, ya waye gari ya aikata mummunan aiki. To kaga bawa ashe cinikayya suke shi da ubangiji. Duk wanda ya so morar gangan jikinsa, to a nan gurin yaki ciniki tsakaninsa da Allah kenan. Duk wanda ya sallama jikinsa sai da Allah ya ce, ma'ana sun yi kullu ciniki tsakaninsa da ubangiji. Inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Ubangiji ta'ala ciniki ya kulla tsakanin shi da mummunai. Cinikin mai ga aljanna ita ce hajar. Menene farashin da za ku kawo? Ku kawo dukiyarku da kawunan ku. Ga aljanna ita ce hajar. Menene farashin ta da za a biya? Dukiya da rai. Inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannata. To wannan dukiyar ba wai ana nufin ka ɗauke ta gaba ɗaya ka ciyar ba ka zauna ba ka da koko, dan ba kowa zai iya wannan imanin ba. Waɗansu sahabbai ma sun talo dukiyar sun kawo gaba ɗaya, annabi ce raba biyu, ajiye can gurin sauran kai da iyalinka, sauran kawo a yi jihadi da su. Ashe abin da ake nufi ita dukiyar lokacin da ka tashi nema ka nema ta hanyar halal, haka in ka tashi kashewa ka kashe ta hanya ta halal. Haka kuma kar ka manta da haƙƙin Allah a cikin tilas, kamar zakka, kamar ciyar da iyayenka gajiyayyu, kamar wadata iyalinka da duk abin da ya kamata ka wadata su da suna abinci ko abin sha ko ingantaccen ilimi a inda za su yi karatu. Duk wannan cikin dukiyar ka ya kasance ka kula da wannan. Kar ya kasance dukiyar ka ta tarawa ce, ko gidanka ba a wadata da abinci ko sutura, ballantana ka tsaya ka biya wa yaranka kuɗin makaranta su yi karatun addini ko su yi karatun sana'a. A kai duk ba za ka yi wannan ba. Kana da kuɗin da za ka kai su makaranta da za su samu ilimi mai inganci, amma sai ka tura su wurin da za a yi karatun firamare irin na gwamnati wanda ya lalace din nan. Kana da halin da za ka zo ka gina islamiyya, ka ɗauko malamin da kanka ya karantar da 'ya'yanka da 'ya'yan makwabta, amma sai baka yi wannan ba, sai ka tura sai wurin malamin nan kasu da bulala. Ga yaro ɗan shekara 3, wani ɗan shekara 7, waɗansu 'yan shekara 10, duk isa su a gindin bishiya da kasu da bulala. Da an jima ya ce ku ruɗe, kaga shi ma bai ce ku yi karatu ba, sai ku ruɗe, sai haya mutum 10 suna abin nan ba, ya zai ya fahimci waye bai daidai ba, kuma zuciya ɗaya gare shi, dole ko bai zo nan ko zo wancan, to ga haɗa su wuri guda. Kai ma sai ka ce wannan zaka tura, don saboda ka san duk laraba zaka ba da kwandala ɗaya ko biyu, bukata ta biya, ba a kashe kuɗi. Galibi haka Bahaushe yake, galibi haka yankinmu na arewa muke. Mutumin da zai iya gina makaranta shi kadai, ya ɗauko malamai su zo ba su karantar da ba yaransa ba har yaran unguwa gaba ɗaya, sai da shi ne zai tura su wajen malami wanda yake malamin kansa ba wadatar da shi ba, kudin laraba ke ba shi. Ko kun san me kudin laraba ya kasar Hausa. To dan girman Allah ya za a yi karatu mai inganci a irin wannan tsari. Bayan za a yaron ka samu tarbiyya mai kyau. Da malami yana jin yunwa ya zai karantar da shi. Ya zai karantar da shi. Amma idan ka ware masa abin da zai koshi kuma ka samu malami mai inganci wanda zai zo karantar shi kenan kai ka huta. Kuma wata rashin dabara da waɗansu suke yi, sai mutum ya ɗauko malami shi kaɗai a gidan sai karantar da 'ya'yansa a ciki. To a nan gurin ba za a samu shi ma ilimin inganci ba mai yawa. Don saboda malamin ba zai iya sarrafa yaron ba a gaban iyayensa. Wannan abin da ake so ka canza wa yaro environment din na cikin gida, wannan ai idan ka kyale gida ma nan zai zo kwana, to wanda zai karatu ka canza masa environment. Wannan shi kansa yana da tasiri wajen tarbiyya. Dan a gida ne, kai kanka malamin ba za ka iya horar da shi ban yi laifi. Duk malamin da za a kira shi zo karanta a gida ga allo ga menene ga AC ga wani ne, ka san cewa bai sai zane yaro ba in yaro ya ba da shi. Kuma shi malamin a kaskance ki shine zai zo ya zauna yana jiran yara su. Ba yanda za a yi zo same su cikin aji shi suke jira, shine zai zo da dan kekensa ya yi fashi na bakin titi suna yana jiran su. Yara suna masa yanga za su fito, biyu sun fito uku suna ciki sai an jima. Ya za a sami ilimi mai inganci. To amma idan ka gina aji a waje, ka tara mutanen unguwarku bayan an tashi ku ce to ya jama'a
na samu dama na gina aji guda ɗaya ko aji guda biyu, ga shi nan gurin sai a zaɓi kwamiti mu gudanar gaba ɗaya mu kawo yaran mu, ni dai na ɗauki nauyin malami ɗaya ko malami biyu, idan akwai bukatar ƙari ko kuma sauran ku yi, amma dai ya kasance cewa mu ware abinda za a biya malamin nan mai diploma ne, level nawa za mu ba shi, OS za mu ba shi ko O9, dukkan kai wannan a tsara to ga kuɗin kaza, to a buɗe account a banki a je a sa su, duk wata kaiwa da kai aka ɗora nauyin ka je ka yi a yi signature a fito da kuɗin a ba malamin nan. Jama'a kowa ya kawo ɗansa, to a nan gurin sai ɗanka ya takuri da 'ya'yan jama'a, ko ɗanka sun amfani ba kai kaɗai ba har sauran 'ya'yan jama'a. Sa'ilin nan ɗanka sai malami ya iya hura shi, don saboda ya gawaye da sauran yara, kuma yaronka kuma za a ci zalinsa kuma shi ma ya ci zalin wani, duk wannan wani ɓangare ne na tarbiyya. Dan an ci zalinsa karka damu, amma yana gida wai zai ci zalinsa. Amma dole in yana waje wani yaron ya rankwashe shi, wani ya mangare shi, ya saba da rayuwa tun daga yanzu. Amma in ka kyale shi bai saba da rayuwa ba, daga makaranta duhu an ɗauko shi daga boko dama cikin kasuwar mota kuma an shiga cikin gida an riga an rufe kofar da kare ba wanda zai shiga shi kuma ba zai fito ba. Dan malamin islamiyya ya zo ranan da ya girma ya zama ɗan shekara 19 zai shigo cikin community ya fara gogayya da jama'a sai ya kasa. Duk abin da ka sa ba zai iya ba. Sai ya shekara 25 ya yi shekara 30 har yanzu ya dogara da kai ba zai iya komai nashi na kansa ba. Baka ba shi tarbiyya mai kyau ta fuskar addini, baka ba shi gogayya da rayuwa ba, bai yi experience din komai na rayuwa ba. Shi dan hajiya ne kawai, ya lamba bai kuka a sai masa kaza. Hajiya ta tayar da fitina a sai masa mota, shine kawai. To ranar da babu kai babu hajiya sai ya samu rayuwa sabuwa kamar nan aka haife shi ka annahu yawmun waladatu fihi ummu. Kaga baka taimake shi ba, baka yi masa gata ba. So ake ka gina shi wanda ko bayan baka nan zai iya tsayawa da kafafunsa. Tarbiyyan addini da kuma ilimi na rayuwa na sana'a, wanda haka ake bukata sai a samar da mutane na gari. Allah ya mana gaman katar. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Hadisi na gaba wa an Abi Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhuma anna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa'atahum ثم سألوه فأعطاهم حتى نفد ما عنده فقال ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنه الله ومن يتصبر يسبره الله وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر متفق عليه. أنكر بوانا حديثي لك أبو سعيد شين سعد ابن مالك ابن سنان الخدري yace anna nasan min al-ansari waɗansu mutane cikin mazauna Madina sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sun zo suka roki annabi waɗansu bukatunsu suka ce ya manzo Allah ba mu kaza ba mu kaza ba ta mu tambaya ke da wuya sai manzo Allah ya ba su thumma sa'aluhu bayan sun tambaya ba sai suka sake tambaya karo na biyu ba ta mu annabi ya sake ba su da ka sun zo sun tambaya sun ce ai kaza manzon Allah ba su sai wani ce ashe abin da yawa sai sake dawo ce to manzon Allah ba ga wannan ma akwai wata bukata kaza manzon Allah ce gashi wannan yazo ya karya da gaskiya ko ma wa manzon Allah ba kaza na dukkan bukatun ka annabi daukowa kawai yake na bayarwa hatta na fi da ma inda hu har sai da abin da ke wurin sai kare a tarihin garin ko na tajiri ka taba gani yayi haka har duniya ta tashi goma ba za ka gani ba annabi manzon Allah ba sai wannan hatta na fi da ma inda hu har abin da yake wurin shi ya kare fakala sai yace ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum yace duk abin da zan samu a wurina na alkhairi wallahi ba zan boye shi ba in hana ku wa man yasta'fif dukkan wanda mun yi tsallakin wani abu ba abin da muka tsallake wa man yasta'fif to ni da arwaya ta wannan shine فقال سيتي ما يكون عندي من خير ولن أدخره عنكم الرواية دake wurina wannan shine an gane ku wa man yasta'fif dukkan wanda ya nemi kame kansa abinda ake nufi da ifa kame kai wato kawar da kai daga dukkan abin da yake saban Allah ne ko abu mai zubar da mutunci sai ka kawar da kai to dukkan wanda yake kokowa ya koyawa kansa kame kai yu'iffahu Allah to Allah zai arzuta shi da kame kai din
farkon abin kowa ne kai da ranka, zuciyarka na janka kana ciccijewa, to da ƙarshe wannan cicciyewar da kake yi sai ta zanto sanadiyar Allah ya baka dama sai ka ci nasara akan zuciyarka. Wa man yastaghni, dukkan wanda zai nemi wadatuwa daga abin da ke hannun mutane, yughnihi Allah, shi ma sai Allah ya wadatar da shi. Zuciyarka na so kuma kana so ka roke su, amma da kai kamar zaka roka sai ka hakura, kai kamar zaka roka sai ka cije ka ce kai bari dai in kyale. To in yi haka sai kaga kuma Allah ya wadatar da shi. Wannan ka'ida ne, dukkan wanda ya buɗe kofar roko sai Allah ya buɗe masa kofar talauci. Shi bawa abun aibu ne ya je ya roko, sai in ya shiga cikin halin kakanika yi, wata larura ta rayuwa babu yadda ya iya, an kwantar da matarsa a asibiti babu yadda ya iya, an rubuto maganin ɗansa a asibiti ba yadda ya iya, ga yaro nan ba lafiya, rai kukwai mutu kukwai, to sai je roki wani, me ya roka daidai wannan bukatar. Kudin magani 700, kudin magani 1000, yana samun 1000 sai ya rike, sai je wannan bukatar, daga nan bai sake roƙon kowa ba. To irin wannan roƙon in kai baka da laifi, wanda kai don wata bukata ta tilin da ta taso a yadda ba yadda zaka iya sai wani ya tallafa maka. To wannan babu laifi, shine Allah ta lisa'ili wal mahrum wasa'ilina fil riqab kenan. Amma abin da ba tilas din rayuwa bai taso maka kawai ka zo ka roƙo, ko kai ƙarya kai roƙo, ko har kai ba ganin gabar arha kai sallah cewa ga wani kawai tunda ta ne bari in roƙe shi ko da ba da bukata in yi abin nan. To wannan shine irin roƙon da manzon Allah ya ce mutum ba zai gushe ba yana yin sa har sai ya tashi ranar tashin kiyama, wa laysa fi wajhihi muz'atu lahani, ba tsoka ko guda ɗaya ta nama a fuskar sa, kwarangwal za a tashe shi ranar tashin kiyama saboda roƙo. Manzon Allah ce ka yi hakuri, ita dukiya da kake ji da gani tana da daɗi, yace amma ka hakura, kar ka neme ka da zalama, yace dukkan abin da ya zo maka ba tare da ka roƙa ba, aka ce gashi wani gashi ba roƙa kai ba, yace to ka karba, fa inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayka, karbi arziki ne Allah ya koro ma, karka ce ba na so. Amma ka je ka yi zalama, to wannan kar kai wannan. Me kace? Ai na buga misali ɗaya ne, ba zan iya kawo dukkan misalai ba. Idan mutum baya da abin da zai ciwo kuma ga yunwa ta ci ya zai ya roƙa. Wato abin da ya kamata mu gane a cikin musulunci, sana'a ta bara wannan babu ita a musulunci. Ba a yarda ba ka mayar da ba ka da wata sana'a sai bara, turawanci. Wannan babu shi a musulunci, wallahi tallahi babu wannan a musulunci. Dole kai zanto kana da wata sana'a da za ka yi. Don haka wanda ake bai wa sadaka ba wai mabaraci ba, a'a mabukaci. Saboda akwai mabaraci, yanzu mabarata a garin akwai ɗansu duk suna da mashin ana musu kabu-kabu. Wani na da gidan haya, wani na da gona, amma kuma sai ya yi bara. Kai bara ɗin nan fa, kamar yadda wani malami ke cewa, saboda mun kware a kanta har Saudiya ake zuwa a yi ta. Akwai agent a garin nan waɗanda aikinsu su kai mabarata Makka. Su za su yi musu passport, su yi musu visa, su yi musu tiket ɗin tafiya, a je can gurin su biya su da riyal. Za ka samu kuturu goraye a bakin gidan Murtala ka ce to kai wannan ai da ka je maka da ka huta. Wanda ke ba sa kai kutare gurgu da yawanci ya yi dan ka je maka ai ka huta. Zo in kai ka kai kuma gashi kaza kaza abin da ka samu ka biya. Sai je ka can wurin su kai su ya samu guragu kaman 10 ko 15 sai ya auna su a cikin azumi. Ya ana ganin kamar umara ta bi ba wata umara ya tafi kai guragu ya je ya ajiye su a can gurin shikenan su kuma suna bara a bakin masallaci duk ya nuna musu kofofin masallaci. Ranar da suka je suka yi bara yana daga gidansa ko hotel din da yake zaune na kwace kudin yana soja. Shi ya biya musu nan hidima da naira su kuma su bashi da riyal. Dan girman Allah wannan wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce? To aslan wanda ya kamata ka baiwa sadaka shine mai bukata. Ba wani waye ya bara ba. Tunda mabaraci kila na ƙarya ne. To ka samu mabukaci ku kawo karamin ma'aikaci za ka samu mabukaci ne. Karamin dan kasuwa da yake dan karamin teburin sa wanda bai sa kasa karya ba zai ce na ta zaba mai da sada amma mai kulla ya je dawo ba tare da ya kulla komai ba. Mabukaci ne dai na kasuwanci ba ya fita bane daga cikin bukata. Kuma irin wannan ya cancanta ka baiwa wani abu mai karfi saboda yana da aikin yi da zaran ya samu shikenan shi ma zai rika bayarwa dan ka koya masa ne.
yana dan jarin su bisa kara ya karya ba, ka zo ka masa 50,000 ya kara akai, ka fitar da zakka ka bashi 70,000 ya kara akai, ya samu yayi abin nan, musamman idan ka lura da mutum ne mai kwazo, mai himma, mai zuciyar neman nashi, to irin wannan sai ka bashi abu mai kauri, shi ma gobe sai ga yana cikin masu bayarwa. Amma dai irin wannan larabawan sidin shekara 1000 zaka kana zakka kana bayarwa, su ne za su karɓa kullum, su ne na bara su ne na bana, ba ka canja ba, saboda su sun mayar da abin sana'a ne, ba wai bukata ce ta su bara ba. Manzo Allah ce wa man yatasabbar, wanda duk ya koyi hakuri, wato kaga ake koyon da ake da ko ne ne zuciya, to yadda kake da zuciyar nan sai ka rinka koya kanka hakurin a hankali a hankali. Manzo Allah ce wa man yatasabbar, dukkan wanda ya koyi hakuri, ma'ana kallafa nafsahu mashaqqata sabr, ya kallafa kansa dan radadin da ke cikin hakuri yake kokarin ya koya, to shi ma yusabbihu Allah, Allah zai arzuta shi da hakuri har sai ya zanto ya siffarka ta dindindin idan ka koya. Ba a ce ya ni zuciya haka nake, sai dai ku hakuri da ni, kai maka hakuri da mutane mana, su kare zai hakuri da kai in. Manzo Allah ce wa ma utiya ahadun ata'an, ba taɓa baiwa wani mutum wata baiwa ba, khairan, mafi alkhairin baiwa, wa ausa'a, mafi yalwar baiwa, min as-sabri, sama da baiwa mutum hakuri. Hakuri ba karamar baiwa bace ba, duk wanda aka ba shi an ba shi kyautar babban baiwa kenan. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To sai mu takaita a nan gurin saboda lokaci, abin da muka faɗa na dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kai mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa assalamu alaikum. Yana tambaya ne kan cewa an yi magana da ribafi wato tsaron kai iyaka ta kasar musulunci. To kamar irin masu gadi a unguwa din nan dan hana barayi sata, su ma za su iya shiga ciki. A gaskiya ba za mu kwatanta su muke daidai da masu jihadi ba, duk da cewa suna aikin da suke aiki ne na lada. Suna yi da zimmar cewa ba a biyan su komai, amma in suna yi a matsayin wadanda ake biyan su kuma kaga leburanci ne suke yi, gadi ne suke yi. Wannan ke cewa ka ce Allah baya taimakon kafirai, ta yaya irin abubuwan da ke faruwa a duniya kafirai suna samun rinjaye akan musulmai? Wannan yana da sababin da ya haifu. A asali Ubangiji ta'ala baya taimakon kafirai, amma akwai sababi da ke faruwa. Wata jarraba Ubangiji ta'ala ya jarrabu mu da ita sakamakon sabawa Allah. Ko lokacin annabi aka ta faru a yakin Uhud, aka ci nasara ko wani bangare na nasara akan musulmai, har wajen mutum 70 suka yi shahada, kuma ya kasance an rauna har an kasa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam jini na zuba. To amma wannan Allah ya nuna sababinsa da yace a walamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Yayin da wata musiba ta same ku sai kuke cewa ta yaya aka yi kafirai suka ci nasara akan mu, sai Allah ce ku ne kuka jawo ku mummuna, ko min indi anfusikum, daga kanku ne barnar take. Saboda lokacin da annabi ya tsare ya dora wasu sojoji akan wani dutse Jabal Ruma, yace kasa sauko daga wajen, ko da me zai faru sai in shi yace su sauko. Karshe saukowa suka yi suna neman ganima. Wannan sabawa annabi sai jawo har sai da mutum 70 suka yi shahada cikin musulmai. To kaga irin wahala da kafirai suke ba mu yau sakamakon wato saba ma ubangiji ne da mu musulmai muke yi. Sabo wanda yake ya zanto shi ya furin jaye sama da ayyukan da'a. Dan ba ta kai kar musulmai su sabo, ko a za a iya samun wani lokaci musulmai ba sa sabo ba, a'a. Amma dai a samu sabon shi ne ya furin jaye sama da ayyuka na alkhairi. To wannan lallai abu ne da Allah zai iya dora kafirai akan mutane. Wannan kuma annabi ya faɗo wannan cikin hadisi, ba wai haka kawai ya zo ba. Amma matukar musulmi sun tsaya akan musulunci kuma sun yi tanadi irin wanda Allah ce su yi wa kafirai, babu yanda Allah ya dora kafirai wato ainihin akan mummune, ba zai yi ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Wannan ke cewa menene falalan azumin tara da kuma goma ga wannan wata na Muharram? Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
yace mafificin azumi bayan Ramadan shine azumin da aka yi cikin watan al-Muharram. Mafificiyar sallah bayan salloli guda biyar na yini ita ce sallan da aka yi cikin dare bayan kafa ta dauke. To kenan azumi a cikin Muharram yana da matukar falala. Wannan muna magana akan Muharram gaba ɗayansa, ba wa azumtar da gaba ɗaya ba, a azumi akan kowane bangare, cikin kowane bangare daga cikinsa idan kai ka dace da falalan kayan azumi cikin Muharram. To amma ranar 10 da 9 ga wata wannan suna da falalar su ta musamman. 10 ga wata ne ta fuskar tarihi shi aka fara shar'antawa. Manzon Allah ya zo Madina bayan ya hijira daga Makka, ya samu mutanen Yahudu suna azuntar ranar 10 ga wata wanda muke kira Ashura. Ya tambaye su sai suka ce saboda ita ce ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya kuma tsamar da annabi Musa da sauran banu Isra'ilawa, sai suke yin azumi don godiya ga Allah game da wannan. Sai annabi yake cewa ai mun fi ku kusanci da annabi Musa, sai annabi ya azumci wannan yini kuma ya umarci musulmai su azumce shi. To har ma kafin a wajibta Ramadan da shi azumin Ashura wajibi ne, da aka wajibta Ramadan ne sai aka sassauta hukuncin sai koma mustahabbanci, kamar yadda hadisai suke nuna haka a cikin Bukhari a kitabun Siyam. To amma shi ne taso ana 9 ga wata a shekarar karshe da annabi zai bar duniya, sai ke cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 9 da kuma 10 ga wata a to Allah bai kai shi wannan shekarar ba ya rasu. To da haka sai ya zanto tunda yayi nuni da maganarsa wato kenan shari'a ne a azumci wannan 9 da 10 ga wata. Da haka yana da matukar falla azumta 9 da 10 ga wata na wannan wata na al-Muharram, ko ba bambanci tsakanin maza da mata ko manya da yara. Lokacin annabi hatta yara kanana an umarce su da su yi azumi ranar Ashura, yara kanana fa. Kuma idan sun yi kukan yunwa sai a shagaltar da su da wani kayan wasa, a kawo musu motar kara ko irin yan tsanadin nan ko wani abu, har dai su samu su kai azumin lami lafiya. Da ka yana da kyau mu tarbiyyanci ya ɗan ba kai irin waɗannan wanda za su iya yi. Yaro ya kai shekara 9 10 zai iya yi, a sashi a faɗaitar da shi har ma a ce to idan kai azumin me kake so in baka, me kake so in sai ma kai buɗe baki da shi, kuma ka je ka so abin da sai ga ya kai azumin nan gaba sai ka kai koya masa ayyuka na da irin wannan. Na da kayan hakuri ai ban gama ba, wai rashin hakuri shi kawo mai wanda ta haifa. Da an yi hakuri da kafarsa zai yaya tambaye shi me sunan kai cewa ne. Wannan shine abin da yake ya shafi wannan. Bayan ka yi tasowa da Ashura, in ka ga dama kuma ka iya karawa ka yi ranar 13 da 14 da 15 ga wata, ayyamul biyu. Dama a kowane wata annabi ya nuna falalansu, to ko ballantana cikin Muharram da sauransu. Bayan wannan kuma ka iya Litinin da Alhamis duk a cikin wannan wata. Ka azumci watan gaba ɗaya ne shari'a ba ta yadda ba, amma yawaita dan ka azumi a cikin sa gurgurdan yadda ka iya, imma siyamu dawo sauran yawan mai faru yawan, to wannan yana da falala mai yawan gaske kamar yadda annabi nuna cikin hadisi. Kuma hatta mata waɗanda ake bi azumi na farilla ba su riga sun biya ba, ya halatta su yi wannan na Tasu'a da Ashura daga baya sai su rama. An fahimta ko? Saboda ita rama ba iyakance mata lokaci ba, amma Tasu'a da Ashura kuma iyakantaccen lokaci ne, da haka sa'iyansa daga baya sai su zo su yi ramo. Sannan kuma wannan shine dai abin da aka sar'anta, amma sauran ababen da ake yi ta fuskar al'ada kamar takutaha da karban shara da a shafa sadaka sai an yi niyya, a yi rubutu a katon mataki a sa albasa ana sha, rubutun cibar shekara da zuwa dala, dukkan waɗannan al'ada ne wanda ya yi kama da maguzanci ya kamata mu nisance shi. San ba da alaka da musulunci. Haka kuma maganin cika ciki da waɗansu hadisai da aka rubuto cewa duk wanda ya yalwanta wa iyalinsa a ranar Ashura yana da lada kaza, yana da lada kaza, duk hadisan ƙarya ne, ba su da asali daga manzon Allah. Ranar Ashura ba idi bane ba, ballantana ka ce ka yalwanta wa iyalinka ko a yi sabon ɗinki ko a yi tuwon shinkafa mai taushe. Ba wani nasi daga Qur'ani ko hadisin Annabi da ya nuna haka. Abinda aka ce kai shi da wannan azumin. To kuma inda zaka san ba sun ce wato sun kai ka'idar abin nan din. Shi Annabi na cewa azanci yawmu Ashura, su kuma suka ce man wasa ala alihi yawmu Ashura.
a azumci yinin Ashura, su kuma suka ce a yalwata wa iyali abinci da mai cika ciki. To kaga idan aka cika ciki za a azumi kenan. Idan ko suka ce ai za a iya yin azumin da yini da daddare a cika ciki, to kuma ya zanto ba yinin cika ciki ba kenan, daren cika ciki. Ashura din ta riga ta wuce, dan ana maganar yinin ne ba daren ba. Wanda ke nuna maka kenan waɗancan hadisan da ake maganar yalwata wa iyali ranar Ashura dukkan su hadisan ƙarya ne, ba su tabbata daga bakin manzon Allah. Amma zuwa da wani a shafa wannan fa duk gargajiya ne, ba da alaka da addini. Wannan yake ka ce za a yi sujuda akan gabbai guda bakwai, wani gabbai ne guda bakwai kenan? Gabbai guda bakwai su ne tafukan hannunka guda biyu, ga gwiwoyi, kaga an samu hudu kenan, ga kuma atraful qadamain. Atraful su ne yatsunka na kafa, kafar dama da hagu dukkan su zaka lankwasa su fuskanci alƙibla. Tafukan hannunka zaka miƙar da gabban su, yatsun su fuskanci alƙibla. Kaga guda biyu kenan, ga gwiwoyi hudu kenan, ga kuma kafar dama da hagu kowanne ka lankwasa in yatsun sun kalla alƙibla. Kaga an samu shi da kenan. To na bakwai shine goshi da hanci. Da hanci da goshi a babin sujuda gaba ce guda ɗaya mai zaman kanta. Dan manzo Allah ce babu sujuda ga mutumin da goshinsa bai taba kasa ba. Dole sai goshinka ya goge abin da kai sujuda akan sannan sujuda ka kai. Amma in goshi kawai ka ɗora hancinka baka tashi ba to bai yi ba. Saboda haka duk wanda yake haka da yanzu idan ya ji kaga sai ya kiyaye kenan. To sune gaba guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akai. Wannan yake cewa mutum da bai samu jami'i ba sai zo masallaci ya samu musabbuki, ya halatta bi sallah, ya halatta bi shi, in ya bi sallah ta yi. Ka'ida babba da malamai suka gini a kanta duk wanda sallar ta inganta shi kadai, in ka bi sallah kai kuma sallar ka ta yi. Duk wanda in yi sallar ta inganta shi a karan kansa, to in ka bi sallah kai kuma ta ka ta yi. In ka an ce taka bata yi ba to shi ma taka bata yi ba kenan. Kun gane da kyau? Yanzu masu buki lokacin da aka yi sallama ya tashi, mutum ne ya zo samu raka'an karshe, an yi sallama ya tashi zai shigo guda uku na cikin isha'i. Hukuncin sun hukuncin mai sallah shi kadai. In kabli ta same shi sai yayi ta dole, in ba ta same shi sai yayi. Amma lokacin da yake bin liman in yayi abin da ya shafi kabli ko ba difa, liman ya dauke masa. Amma bayan liman ya sallama ba shikenan. Ko su malikiya ai gura guda biyu suka kawo wanda ke nuna cewa maganar cewa ba za a musu buki ba zama tuka da wannan. Domin na farko suka ce shi masu buki idan ya tashi zai biya abin da ke kansa wa huwa kal musalli wahdahu. Kamar ne mai sallah shi kadai. To mai sallah shi kadai ya halatta bin ko bai halatta ba. Kuma sai suke maganar cewa a to wai mutum ne misali a kai masu buki ne ka shigo masallaci an riga ka da wani adadin raka'a. To limamin da ake bi sallah sai alwalarsa ta warware sai ya jawo ka kai limanci. To wai ana maganar yaya sallar waɗancan mutanen za su yi kaza kaga sun kawo yadda za a warware wannan. Tunda sun yi ta a jawo masu buki, yanzu lokacin da aka jawo yawayi masu buki ne amma aka jawo kai. Kaga suna kawo wannan sai ka ga cewa wato abubuwan shi ne ma'ana dai ya halatta abin masu buki sallah. Wannan ke cewa wai na ce hakuri akwai wahala a cikinsa, wai sallah ma akwai wahala a cikinsa. Kaga wannan ba ni ka faɗawa ba. Tun na fassara maka ma'anar abin a cikin larabci da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne ya ce a'a as-salatu nurun, kuma ya ce as-sabru diya'un. Ta yaya aka kasancewa sallah akwai hakuri akwai wahala a cikinta? Ai wani himma cewa shi azumi din ziya'un ne, dan saboda shi hakuri din ziya'un ne sai in ya samu sanan za ka iya sallar. Domin sallah bin umarni ne, ko mun gasa hakuri kashi uku, hakuri wajen bin ne, umarnin Allah da hakuri wajen barin sabo. To in ba ka da hakuri ba za ka iya sallar ba. Hakurin da kai sai dauke maka dukkan wahalar sallar ka daina ji, da haka sai zanto ita yin lokacin ba ta da hakuri ba ta da wahala sosai don saboda me abin da yake wahala shi hakuri ka riga ka ci nasara a kansa. Wannan yake cewa yana abin nan yawan
abin nan fitan bawali na damunsa, bayan ya yi alwala sai wani abu ya dugo da minti 5 ko da wani adadi na awa ko wani abu makamancin haka, to ya rasa yadda zai yi. Irin wannan dai mai wanda fitsari ba yake masa irin wannan abubuwan, hukuncin su shine duk lokacin zai sallah sai ya sake alwala. Duk lokacin da zai sallah sai je kama ruwa, ko da bai gauni ba sai je kama ruwa sai ya alwala. Ko da bayan ya alwala ya ji wani abu ya dugo zai zo ya sallasa haka. Kun gane da kyau? Ko da ya alwala ya ji wani abu ya dugo zai zo ya sallasa haka. Ba ce je ya taimaka alwala ya mita ta aka kowane lokaci ba zai yi alwala ba sai lokacin sallah ya shigo. Amma kaga wanda yake lafiya kalan kuwa zai yi yin alwala kan kafin lokacin sallah ya shigo ya tare ta. Amma wanda yake mai irin wannan dama kare fara alwala sai lokacin ta ya shigo. Lokacin ta ya shigo zai yi sai ya alwala da ya sai ya sallasa. Ko da bayan ya yi ɗin kafin ya fara sallah ko bayan ya yi kabbara ko yana cikin sallah sai wani abu ya ɗigo, wannan baya hana ya ci gaba da sallah, zai ci gaba da sallah. In ya gama kuma shi kenan ba zai sake yin alwala ba sai dab da lokacin da zai sallah ta biyu. In kuma wani abu bai fito ma haka kuma idan da ya zo kuma dai zuwa sai ya yi, tunda idan ya fito ɗin lokacin ma ba zai iya sani ba. Akwai wanda dariya ne sai fitsarin ya fito, wani tari zai sai fitsari din ya fito. To dukkan yin waɗannan larura ce ta rayuwa da Allah ke haɗa mutum da ita, sai dai mutum ya ta neman magani har Allah ya sa ya samu zuwa. Amma akwai wanda shakku ne, ba wai na tabbacin fitarin ya fito ba, sai dan kawai zai sa maka rinka jin kamar wani abu ya fito bayan kawai bai fito ba. To ya kamata ka bambance tsakanin abin da ke tabbas ne ko shakku ne. In abu ya zanto shakku ne to ba za ka biye ma shaitan ba, za ka kare ta shi ne kamar yadda annabi ya nuna. Wani lokaci shaitan zai busa dukkan mutum ya rinka jin kamar ya yi tusa. Annabi ce kar ka kula shi har sai in ka ji ɗaya daga cikin abu guda biyu, ko ka ji wari ko kuma in ka ji ƙara. Amma har kawai ka rinka jin kamar iska ya fita ka ɗauka kawai ƙarya ki, ka ci gaba da sallar ka akan wannan hali. Saboda alwalar da kai ka gina ta bisa ga yaƙini ka yi, wani shakka ba zai zo warware maka alwalar ka ba sai yaƙini dan uwansa, domin ka'idar malamai al-yaƙinu la yazulu bi shakk. Wannan shine ka'idar da zaka tafi akan ta. Irin wannan kokonton in kana yawan yansa fitowa tsarin ya dago ne ko bai dago ko ya dago ko bai dago ba, Abdullahi dan Umar ya baka wata formula mai sauki, shine da kai alwala sai kuma ka ɗebi ruwa sai ka jika wandanka. Wanda zai ce maka wani abu ya fito ka san dai ka jika wajen da ruwa, saboda kina abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa. Me kace mala? Ba komai, rike alkur'ani ai ba dole bane sai da alwala, ko baka da alwala kai ya halatta ka rike alkur'ani, ba tilas bane ba. An fi so da ya fi kamala ne kana da alwala, amma ko baka da alwala ya halatta ka rike alkur'ani a matsayin ka na mummuni. Amma in kana da alwala shi aka fi so dan ka fi zama cikin hali na kamala. Ka fahimta da kyau? Bisa zance mafi inganci. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.